मेरा नाम अहमद कसर मुँह तुझको प्यार हो गया है मेरा नाम अहमद नजरिया हो Hai mutumina gaskiya fa rayuwar nan sai a hankali rayuwa ba kuɗi gaba ɗaya abubuwa sai abinda zaka ci baya ya zama ya dinga zama maka matsala kai mutumina gaskiya rayuwar nan ba ta tafi haka abinda zaka ci ma yana gagaran ka gaba ɗaya abubuwa kai wai Najeriya nan yare ai ka riga ni faɗa ne ai ka riga ni faɗa ne ni abin yana damuna wallahi wai ni abin da yake bin mamaki ma kullun daga mu zo na sai mu tashi mu zo na kullun safe da rana aiki wai shine mutumina me mafita ne gaskiya kamata mu nemi dole zamu nemi mafita ai shine ai ba zai yi mu zo na aka bai gaskiya haka zamu rinka kallon mutane suna wucewa mota mu ko keke ba mu da shi yanzu dai kun san me nake so da ku ita rayuwa binta za ku yi a hankali sai ya kasance kuna hakuri shi kudi nufi ne na Allah lokacin da Allah ya nufin za ka yi kudi za ka yi shi ba sai tare da ka tashi kana hangen wane da wane da wane ba ta yaya za mu zauna a haka ne za mu zauna kawo mana hakuri za mu ci Allah mutumin na kaje da Allah mu kawai ka gane kawai mu daga yanzu ma kawai mu ba kar ma ka saki shiga mutumin na bude kawai ba shi ba da Allah wannan ba zai ba hakurin kai gaskiya nake faɗa muku da amma shi kenan ba damuwa yana faɗa muku da haka yana maka duk sanda kawo mai shawara haka za ka ga yana maka ma duk sanda kawo mai shawara ka bashi kawai Allah ka bashi yayi kawai hadin kai a mutume na akuya ce fa ka ganta shirgegiya kana ga wannan mawaka mata ba za a ba mu 5,000 ba kuwa amma wallahi tallahi akuyan nan sai dai in aka mamu ne fa abun ba dadi to ai kuma shine kuma ba shine baba kawai mu fuske to kawai shikenan kawai mu ba haka ba Allah ina Asiya daman kina nan Wallahi ina nan kwana biyu a gida a aiki lafiya kala amma kin ga da ki ƙara kyau kuwa kai dai ka cika zolaya da yawa gaskiya zakani da Allah ki yi kyau ka Allah dai ya ƙara wannan bari ina sauri zan ji wani guri ne sai dai mun sake haɗuwa ba damuwa to Allah ya ƙara haɗa amin तुझको प्यार हो गया है मेरा नाम अहमद नजरिया kai gura uba masa kago tarinya can gaskiya ne fa wallahi ta yi kyau fa kawai mu lallaba mu bi ta ha ba mutume na kai kana ganin da halin da muke ciki ba mu da ko sisi yanzu ka yiwa muke ji kana magana wata matsayin shi daban kowanne kawai mu gangara mu kana ganin mu bi ta kai kana ga tayi maka ne to ba da ma mu je duk da dai ba mu da ko sisi ba mu je kawai mata kin san tun daga ba wallahi maganki aboki na ce yana so kuma shine yasa na ce mai bari mu biyo ke kawai mu ji za a yi ku kawai daga ganin mace ba ku san kowa ce ba kawai sai ku biyo ta ku ce kuna son ta to ai shi so baro shi da wannan a lokaci da yake shiga gaskiya ku yi hakuri ni sauri nake to yan mata zai za a yi to mu ƙara ganin ki ko waya ko number waya ne ki ba mu sai mu ku yi hakuri ba ni da waya ba ki da waya to yanzu sauri nake ni gaskiya sauri nake yi baba yarinyar nan fada ta da aka huta fa ina ga maka bari kawai ai wallahi na so a ce ta abin ta ban dama wallahi ba shi da ina ga mutum ina gashi muna mata magana gashi yanzu ba sai ya za a yi mu ƙara ganin ta ba ni damuwa na ma kenan wallahi amma ka san me zamu yi aboki na sai ka faɗa gaskiya dole ne fa sai mun yi farauta da nan ba dai mun ga da ta wanda ta wuce ba kwarai da yadda aka nan zamu dinga zuwa muna zama har sai mun ƙara ganin ta Allah da gida a ce mun sa ido mun ga gidan da ta shiga to ai shine ma matsalan kuma fa gaskiya ba to Allah sa dai mu ƙara ganin ta neman ku ban gan ku ba ba nan daman kwana biyu wallahi ina ta neman ku wani aiki ne ya samu kuma ban gan ku ba aiki wallahi wani aiki ne ya samu wallahi muna nan muna zo tun sai fa ba muke tai da wallahi to ya ake wani irin aiki ne mutum wallahi da mun ina ta shawaran ya za yan gan ku wallahi wani motan yace ne ya kawo gidan Hajiya Aisha yake so mu je mu fasa shi ka dauka mu wani aikin kirki to kaji fa da Allah mutumin nan duk sanda shi dai ba to kai kaga mun yi kama da masu zuwa mu je mu ba fasa wai me laifi ai wannan shawaran shi da ma kenan aikin wahala ban gane ba to ba da shi muke samu ba shine rufin asiri ko yanzu in za ka kawo mana magana aiki ka mana aikin da zamu iya amma ba Allah ba sa mu je mu kyale shi da Allah ba shi wannan disan da zai kawo mana shawara zai kawo mana sai ka ba damuwa ku je ana tare za ta kara yawa yan mata dama ko na kwana biyu ina ta neman ki domin ina son ganki ya kamata ki gane cewa ni ba ina son ki ne sosai
ta yanda ba zan iya barin shi a cikin zuciyana ba, dole sai na faɗa miki. Ina magana kin shirye mata, ya kamata kin magana tun ɗazu ina ta magana. Kai malam na faɗa maka ni ba zan iya yin soyayya da kai ba. Dan Allah jacin kin samu ana magana kin samu ma an ce ana son ki shine har kin samu damun wulakanci saboda kirya mutane hankali. Waye ke din? Kin san mata nawa ne suke zuwa gurin su nuna musu soyayya su? Sai ke kazamiya da ke zaki zo kina faɗa mutane ka. Allah zo mu kira Allah. To babu ita ai. Ina ta shiga? Shikenan kawai can ta bane mata mu je kawai da Allah ta kawai da sauran abu kuwa. Ai sai ka faɗa. Akwai wani malami da aka ba labarin shi ba aka ce mu aikin sa kamar yanka wuga ne. Kai ka san labarin da muke ciki fa muna neman kuɗi ka san ba zama za a yi dole sai Allah ya ala hadawa da labarin zama haka ai ba zai yi ba. To ai shi da ai to ya kake gani? Shine ai kai za mu samu mu je ko? Ai to ka sa abin da za a yi haka ne? Ka san yanzu da juwa muke ji to mu samu mu je mu ci abinci yanzu kawai sai mu samu mu ce ka san dole da a ƙasa za mu tafi. A ƙasa ba mu da kuɗin bashi. To muna da kuɗin bashi ne yanzu abincin ma ka san dai dole zuwa za mu je mu ci bashi ko ba haka ba? Mu samu ma an ba mu. Dole babu da mu samu mu je mu lallaba kawai kaga san ba zama zawai ba ko ba haka ba garin da kai ka san sai a hankali. Ya garin ya so ta gaba da mu. Kawai haka za mu yi kai ko? Dole sai ya samu je. Dakata dan Iliya riga sanan mun kuna so ku yi kuɗi to ba matsala za ku yi kuɗi amma a bisa sharuɗa za ku iya muna jin kamala sharaɗin shine za ku samu yarinya wanda shekarunta bai wuce daga 1 zuwa 3 ba za ku yi mata fyaɗe a lokaci ɗaya. Amma malam babu wata hanya dole sai wannan? Kai sharaɗin kenan kuma bukata za ta biya in kuma ba za ku iya ba tashi ku ban guri. Rahama rahama rahamatu sado jarma ke ci jarma kin zamto tauraruwa. Sannu malam. Barka da zuwa. Ya aiki. Lafiya. Yawa mun dawo ne. Ina jin ku. Wai malam babu wani shawara mun yi wani shawara ne da mun gan har ba zai yake tunanin ta kai shekara irin 17 din nan haka. Shin babu dama mu yi da ita? Wannan ba sharaɗin yin kuɗi bane. Amma in za ku sami shekara 20 ku je ku yi mata fyaɗe ku biyu. In kun yi wannan ku dawo ku same ni. Akwai lakan da zan ba ku. Malam bara mu je. To madalla. Wallahi ko ga can zuwa. Lafiya zaka zo ka tare min hanya? Kin ma fi ni sani in ma lafiya ne in ma ba lafiya ba. Okay, kin ma manta. Me yake faruwa ne da haka ne? Aboki na San fa nake ga mari na baki da. bari kuma ba irin mari mana. Me kuma? Allah zo mu je ka launa ko launa ko da ta. Kai shegiya kwaya kai kaga yanda kwaya ta ba wasu illa a nan wajen kai Allah ya kara Kawai daga can fa na tafiya kawai na ji saukan mari fa. Ha kawai fa ba abu nan kuma na duba na gaba kuwa. Aboki na to ko dai kai gamo ne. Gaskiya ina tunanin haka. Na ga abin naka ba da gaske kake yi fa. To na ji saukan mari ne ga kuma ban ga kuwa To ba. ai shine ko kai gamo ne ya. Gaskiya ni ba zan iya ma zama a nan gurin ba dan akwai matsala wallahi. Kai baka ga yanda abin ya faru da ni bane shi yasa kai tunda kaga aka yi zama nan kawai ka ci gaba.
ni dai ba zan iya mutum kawai waye kawai kama jin tsoro ha kawai ka biyo layi ka zo ka ce mutane Allah mutane sun cika tsoro ni da na san maka abokin da yake ma da ba na mata wannan za mu yi tafiya wani gurin ya je ba da ni haka kawai ha ba da Allah mutum kai zuban mari fa nake ji ni ba kai wallahi da Rahamatu Sado Jarma Kici Jarma kin zamto tauraruwa. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Farida Musa Rijana. Ina son ku kasance da mu a kasar mu Film Production. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata. Da farko dai suna na Adam Muhammad wanda aka fi sani da Prince Abbati, jarumi a masana'antar Kannywood sannan kuma da irin harkan comedy su haka. Ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon YouTube channel ɗinmu mai suna Ahmad Kasar mu TV. To dan Allah ina roƙon ku maza da mata ku garzaya wannan YouTube channel ɗin ku mana subscribing sannan kuma ku danna mana ƙararrawa wanda za ta sanar da ku sabon bidiyon mu daga zaran mun ɗora. Dan Allah na gode sai an jima. Ni ne naku Prince Abbati.